man sama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Wanda ya azumci ramadana imanan wa ihtisaban, da imani da neman lada, gufira lahu ma taqaddama min zambihi, za a yafe masa abin da ya wuce na laifuffukansa. Wa ramadanu ila ramadana mukaffiratun lima bainahunna idza tunibatil kaba'ir. Sannan na biyu, man qama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Wanda ya salla a watan ramadana aƙalla kai raka'a 11 kullum, to raka'a 11 sau 30, raka'a 300 kenan da 30. A raka'a 330 din nan kowace ka gaya Allah abin da yake damunka.